shugaban kyawawa. labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Arrahimu sarkin bayi kullum da kai nake farawa, na saka farko Allah ƙarshe da kai nake karewa. Kake juya duka halitta yadda ka so kake juyawa, ni ma wani roƙo zan yi laifuka na kayo yafewa. Sannan ka ƙara ninka salati adadin maganganun kowaye, ga ɗaha sayyar sakalai na haihuwar shekarun giwaye. Madogara ta bayin Allah annabi mai adon koraye, da alishi da dukka sahabbai ko ɗaya cikinsu ban warewa. labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Da shirafa ‘ya'yan manzo shehu tijjani sai na saka, da nan sanya shakila ni ɗan uwa ne amini gunka. Da shehu mai garin kaula mai kinka na faɗi yayi hauka, shehu na ka sake rike ni ga kai na ka zam dafawa. Bara in ce direban sallah ko in ce jigon tafiya ta, ya shehu na Muhammadu Gali ka bani tun ina tatata. Gani agun Shak Idris mai kinka na faɗi yayi wauta, shehu na ka sake rike ni karka bar ni in zaman hutawa. labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Da sallama na farin sallah Ahmadu mai dubun sunaye, madogara ta bayin Allah annabi mai adon koraye. Sannan mai hani da umarni kai ke rabawa har tsuntsaye, amsa da kanka dan faɗin matuni ko in zo ni ba wai gawa. Ya mai zama a fadar sarki yaban kashi nake rerawa, yarda da ni masoyin Allah kullum in dinga sassaƙawa. Yarda da ni ka kaman hannu na san ka baka yin cutarwa, duk inda zaka je in raka ka ni ko in zo ni ba wai gawa. labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Sayyidul wujudu masoyin rabu mai san ka ayyayi daji, bikin ka na faɗi arne ne yan uwa ku daina yin wani zance. Daga kinsa ai an taɓe mai kinsa hawuya zai zarce, hawuya gidan ban tsoro gidan da ko kaɗan ban san sori ba kuwa. Sahibul wa'il hamdi gani na taho cikin taskarka, bani da tsimi da dabara kai ka yarda nake furta ka. Tsaki da ɗaure fuska na gane bai cikin halinka, kuma gashi baka kora mai bin kashi yake dacewa. labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Mai isa a fadar sarki halinka babu ɗaya na yarwa, kai ne ka kawo tausayi kowa gare kake koyowa. Na jiran daren Isra'i sallah 50 akai bayarwa, kai ka ce da sarkin ƙasai tai mana yawa a sake ragewa. Sannan annabi gaibin gaibu waye ya san ka mai ɗaki na, sanin mutum ya turje kumbun cikin ka abban nana. Wane isa na ce da isar ta kazar ta duk isa a nufina, duk isa da izir Musa bayan ka nan yake zaunawa. labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Wajen zaman ka wane isa ya shugaba na addini na, mai asahabu mai yayaye kallon ka ne cikar buri na. Wane Khalilu wane Yusuf ba dai in dinga jan harshe na, dai faɗa asan na asan kai ne fa shugaban kyawawa. Madogara ta bayin Allah ba a gaba da kai ya baba, bakin ka ya ma'aikin Allah ko gurin zama ba za mu haɗa ba. Mun san kashi nake walale ko ya da kyan ba zan rama ba. Yan uwa mu sake tunani waye mafi cikar dacewa. labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Shi kaɗai ya je ya ga Allah bayan idansa babu idanu, idansa baya kwantsa koko a mosani na idanu. Yadda ya so ta nan zai kalla kallo yake asan na asan, kai da hana da cewa hubbu alaika ya mai kaiwa. Ya wajen zuwan duk bayi mai kinka ai ba zai gane ba, mai suturta duk mai motsi har mararai fa bai kyale ba. Ya majinginar duk bayi mai son ka ai ba zai taɗe ba, mai kinka sadukul masadu ko lashira ba zai dacewa. labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Wai na abin so bayan annabi kai ku sake taya ni, shi yayi wa Allah bauta tun babu tuntuɓe ba rauni, shi yayi wa bayi kyauta ya Mahamudu ni magani, ta ƙara tasiri na dukkan yabo ka bani kulawa. Ya mai kuri mai aya ƙaunar ka na riga na kamu, kuma gani ɗan yankai ne Allah sani da kai mamuga.
in har ka ban zan kara samun ta ne cikar burinmu. Ya rabu karka ba mu da sauki kauna gurin uban kyawawa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Matsayin Najib ya zarce dukan mutum ya iya sanin shi, ba aljani ba ba rauhani duk jinsin su babu irin shi. Kun ji takamar Jibril duk ilimin ka baka sanin shi, ango a gurin Aisha ta kairul kalki mai bayarwa. Ban ba ku wani misali don ku san gwani ɗaya ya wanzu, shi ne karimul kurama, shi ne nake faɗa tun ɗazu. Shi ya yi wa Allah bauta tun babu an jima bayansu, hatta kai ya burge Allah har Allah yake godewa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Sirrin izaja a mai cikar kadarin da babu irin shi, mai fasa gunkin arna da karfin zuciya da rika shi. Nagarin Madina da Makka jarumi wanda babu irin shi, shugaba gurin manzanni duk a cikinsu ya zarcewa. Batun kyauta Mahamudu kai sori fa babu irin shi, shi ya baiwa 'yan aljanna shi akwai na akwai ikon shi, shi ya baiwa matan huril ina har ma suke dafan shi. Duka sani fa babu kamar sa ku bashi lambar gaban kyawawa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Salamun alaika isashe mai isarwa abin dubawa. Salamun alaika cikakke mai cikarwa abin kamawa. Tabarkin ka ne Mahmudu na bishi ba na batun canzawa. Ka yarda na so ka amina rayuwa ta na yau da cewa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Shugaban kyawawa. Batun kyau aminin Allah shi cif ne cikin kyawawa, shi mai yawan gashi ne har ta baya yake zagowa. Shi ya yi wa amrin kyauta gashi ya shigo cikin kyawawa, ni ma kula ni ma'aiki ka saka ni cikin kyawawa. Ga idansa bai sa kwalli kai abin nan yana burge ni, kuma gashi baya kwantsa in ka musa ko ba kai bani. Baya korar mabukati halinsa ne ke doda ne, rahama limana kyauta duk a wajensa sun tarewa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Shugaba ga annabi Adamu ni fa san ka ba zan daina ba, sannin ka kalifan Allah jarumi wanda baya gaba. Dan isar sirrin nan da kai da shi da ba ku tona ba, ba ni san da zai kashe rushi in ta roƙon ka yau ƙarawa. Sannan annabin tun farko ɗan Abdullah mai shafaki, katumun nubuwatu sarki imamul mursali na mayaki, mai isa a fadar sarkin da babu kamar sa gun iya mulki. Na taho the end of waka zuciyata tana kokawa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Sahibin Abubakari dan Allah ka yarda in ta yaba ka, ka sani fa bani da kowa ta kamata kawai ni ga ka. Dan isar Ali da Fadima sani listin masoyan naka, ta yabo da yaba maka ya na ƙarshe gurin aikowa. Ni yabo ga baban Fadima shine cikar dukan burina, bani kanjaman soyayyar annabi ta mamaye raina. In zama horon bege amma yabo na baban nana, sarki Karimu da shi musa abin nan yayo dorewa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Gari ya ute mini rumfa san iyawa yana ta tayata, gani mai mugun hali na ciki koyo wuta. Sai dai duk wautar bawa kan ya zo kai kake saita ta, mai ba da isa ga isa su matsayin ka ba a koto nawa. Matunan gunzan burki ba nufi na bana dena ba, roƙon da nake maka Allah ka raba ni da duk mai gaba. Duk abin da na yi kare ku ba dan ni na furta ba, sarki Karimu Rahimu sa abin nan ya yo dorewa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Na gani na zo ƙarshen labbaika nan ina ta tunani, ba isa a bayan taka in zan yi wata maka kula ne. Faru ɗagun Adam na sharifanka ne ka kula ne, in dinga yi maka bege al'arabi dan kyawawa. Salatu ku
sun masalamu ga ɗaba ba sarkin kyauta. Wannan da nake yi wa bege shi na baiwa fansar babata, shi na baiwa fansar baba har da ma Aisha kanwata. Da haka na baiwa kaina hawa yanka yau sharewa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa. Labbaika mai gidana sannu gaishe ka shugaban kyawawa.